mas'ala me hukuncin kaza, me ya kamata da yi a wuri kaza. Imam Malik ya ce da shi qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaza wa kaza, yace manzon Allah ya ce kaza da kaza akan wannan al'amari. Sai mutumin ya ce ara'ait, to amma me kake gani, me ra'ayinka kai? Wanda wannan abin Imam Shafi'i da wani bawan Allah ya taba gaya ma, ce mar yayi wai arne ka dauke na ce ma ga abin da manzan Allah ya ce sannan ka ce ni mai ra'ayina, waye ni idan an haɗa da manzan Allah alaihi salatu wassalam. A in manzan Allah ya magana kowa shiru yake, kamar yadda suke cewa da kullu qawlin inda qawli Muhammadi ba ma amanu fi dinihi ka mughamiri. In manzan Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam kowa shiru yake, kowa ajiye shehinsa yake yi, kowa ajiye imaminsa yake yi, komai girman waliyi ajiye shi ake yi. Babban waliyin ya yi magana sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce Imam Shafi'i ya ce na ce maka manzan Allah ya ce ka ce me ra'ayina, kaga abin nan janjami ne a kwankwaso na alamar ni kirista ne ko kuma ni fada ne. Ya ce babu wannan abin, kan na ƙara jin irin wannan zancen, ai renin hankali. A ce na ce ma manzan Allah ya ce sannan ka ce me ra'ayina, ba ni da wani ra'ayi in manzan Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka dukkan malaman nan